Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Assalamu alaikum. Ban taɓa yin bidiyo akan wani abu da ya shafe ni ba da mutane suke yi sai yau. Abincin sadaka da nake yi na azumi wanda jama'a ke bada kuɗaɗen su tallafi, ni kuma nake aikin dafawa, ina nuna wa duniya ba. Ana yawan ce min wai riya nake yi. Ina so ku san cewa riya ba zina bace, riya ba fashi bace, riya ba sata bace, riya ba mugun abu bane. In nayi riya so what, ina ruwanku? Mutum in yayi riya ma'ana ba za a bashi lada ba, to shikenan, ina ruwanku? Idan ban yi bidiyo na nuna ba inda suke ba da kuɗin su a siyo kayan abincin nan a dafa, yaya za su san nayi? Wannan ina nuna domin in fidda kaina daga waɗanda suke ba da gudunmawar kuɗaɗen su da ɗanyen abinci, nake yin sadaka fi sabilillah. Abin nan iya watan azumi ne, da azumi ya wuce shikenan ya wuce, sai wata baɗin Allah ya kai. Sai kuma mutane ku minding your own business. Wasu da suke yin abun masha a baku ayin magana akai, dubu nawa suke yin abun tsiya, abun Allah wadai, ba kwa magana akai. Sai mutum in yana abin samun lada ku ce masa wai ban da lada, tafin hannu ba a so na dama ya sani na yi din. Idan da abin da za ku yi. Ba matsala. Ya. Kuma ba da hanyar shi ba za su bala'i ba. Ai ko gashi. Kowa ya ce a saka kowa ko ki saka mashi nama. Ke kuma ba shi zo baro. To kawo naka maza a tafi wanda ake zuwa ya tafi. A dinga Allah ya karba. A dinga Allah ya karba. Ya tafi. Jama'a ne ma gabara. A dinga Allah ya karba maza sa mata nama ta. Wuya ta samu to zo baro ba ta. A ce Allah ya karba. Ba fa Allah ya karba na ji ina zuwa a ce ina zuwa samun kaza samun nama. yayi sai ma ci gaba ina sai ina bakin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa